Yana da kyau idan zaka karanci littafin mutum ka san me ya faɗa a muqaddiman din sa. Kuskure ne ko da yaushe ina faɗan wannan magana in zan fara karatu a cikin littafin kuskure ne. Kaga mutum yazo ya shiga littafin malami yayi karatu da bai san menene muqaddiman din sa ba. Shi yasa muka tarar da wa'ansu ɗan rigima a yau. Bai sheka tarar da wani wallahi baki bai iya ja ba. Wallahi baki bai iya jan baki ba. Amma wai shi yana yi ma Imam Bukhari raddi. Wai ce wai hadisi kaza a cikin Sahih Bukhari kuskure ne. Wai hankalinsa wai da me yake auna wai hankalinsa bai kama hadisin ba. Miskin wallahi. To idan aka ce har hankali za a dinga daukan addini kai hankalinka ya saba da nawa hankalin. Nawa hankalin ya saba da hankalin wancan. Hankalin wancan ya saba da hankalin wancan to da addinin wa da hankalin wa za a yi addini. Inda hankali ya ishi mutum bautawa Allah da ba turo manzanni da annabawa ba. Kawai za halicci mutum kawai a bar shi kamar da ba ku ji malam ya zo ya kawo a wani wajen yake cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu kuma bai bar mu sake ba kaidi ba bal arsala ilaina ar-rusul ai ya turo mana manzani don me yasa menene fa'idan turo manzani saboda me yasa saboda su nuna maka shari'an addini malam Bahaushe ma saboda iya maganar sa yace shari'a ya wato shari'a sabani hankali na'am kuma yayi gaskiya anan shari'a sabani hankali saboda idan aka tambaye ka tambaya ɗaya kawai akan hankalinka ka bada amsa cikin shari'a addinin musulunci idan ka ce akan hankali zaka yi itimadi fita zaka yi menene hikiman din sallan azhar raka'a hudu hankalinka ya bamu amsa me yasa aka sa sallan asuba raka'a biyu me yasa aka sa sallan magriba raka'a uku sai ka bayar da menene hikima a ciki in baka iya kawowa ba to ka bar sallan in dai da hankali zaka yi karatu ko kuma in dai da hankali zaka bauta ma Allah wannan shine kenan.